rantse da ni wani kayo Allah Ahmadin yarwa ya zama uwa uba gare ni kaga abul fituwa ya zama mata da ya gare ni kaga uba gurin murtala shi ne dukiya gare ni ashe da abul fituwa ta biya dukkan bukata na rantse da Allah taimaki zuciya ta fito yin bukata ce gare ta wanda take ta so ta faɗa maka da ka zo gare ta sai dai kallon ka Ahmad ya hana baki na ya furta dan Allah ka ji bukatar da ta wuce san ka gurin halitta mamaki na kewaita yaya aka yi suka shagalta sun manta da Ahmad shi ne kofar biyan bukata na rantse da Allah da Ahmad ake biyan bukata